wa qala ta'ala Allah ya ce wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wa la yahduruk. Mutumin da ya mutu wani amfani zai maka? Mutumin da baya garin da kake baya inda kake wani amfani zai maka? To Allah ya ce da dai kada ka kira kada ka bauta wa duk wani abin da yake koma bayan Allah, wala yanfa'uka wala yadurruk, domin ba zai amfanar da kai ba zai iya cutar da kai ba. Fa in fa'alta fa innaka idhan la min az-zalimin. Idan ka aikata haka to ka kasance cikin azzalimai, ka zama kafiri. Wannan aya tana cikin suratul Yunus. Ai ta azzalimin ai al-mushrikin, ka zama cikin mushrikai. Allah ya kiyaye. Wa qala sallallahu alaihi wasallam man mata wa huwa yad'u min dunillahi niddan dakhala an-nar. Duk wanda ya mutu alhali yana bautan Allah tare da wani, kana wa Allah tarayya to zai shiga wuta. Rahul Bukhari. Sai yake cewa halid du'a wa ibada, shin wato addu'a da muke roƙon shi ma a matsayin ibada ne idan wani ya ma wani? Yace na'am, addu'a wa ibada, kwarai da gaske addu'a ibada ne. Qala ta'ala, Allah yake cewa wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijinku yace ku roke ni zan amsa muku. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Lalle waɗanda suke girman kai wajen roko na wajen bauta na su je suna roƙon wasu da sannan su shiga wutan jahannama suna kaskantattu. Allah kiyaye. Dakhirin ay dhalilin. Wa qala sallallahu alaihi wasallam addu'a huwa al-ibada. Cikin hadisi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yace addu'a ai shine mabautan, wanda Ahmad da Tirmidhi duk sun fitar da shi, hadisin ne hasan. Sai malam yake cewa hal yasma'u al-amwatu du'a, shin wayannan matatun da ake kira suna jin kira? La yasma'un, ba sa ji. Qala ta'ala, Allah yake cewa wa ma anta bi musmi'in man fil qubur. Kai baka isa ka jiyar da wanda yake cikin kabari ba. Duk muryanka, duk daga muryan da zaka yi, duk ihun da zaka yi, baka iya jiyar da su. Innaka la tusmi'ul mauta, saboda kai baka iya jiyar da matattu. Wannan aya tana cikin suratul wancan tana Fadir, wannan kuma tana cikin suratul Naml. Da haka ƴan uwa musulmai sai a kiyaye.